Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Me haka? Dan shegiya da wanka da nan baki. Kai. Dar kire na mun. Assalamu alaikum. Me haka ka zo da tsamin bakinka? A bayan mata. Daga Ibadan mun zo muna neman mata aure su ne muka gan ku Allah ya zai. Mun zama mawakan siya ne. Mahaukaciya ne. Kai kamar da Yorubawa ya zai ne. Wannan mawakan siya ne. Corona ya kama si. Saka shi ban ka sai girman nafiki. Nan kura uba. Duba min dan Yarba ka san ni ban yi boko ba daga ajin farko na gudu. Baki makaranta ba? Tun daga ajin farko na gudu ai. Kai? Maryam, wannan ba nan banki bane. Lambar